anfusukum aw al-walidaini. Uncle ai na haddace ayi. Fassarar ne na manta. Ai a cikin suratul nisa'i ne ko? Haka ne. Allah ya ce ku waɗanda suke da imani ku kasance masu tsayuwa da adalci, ku ba da shaida saboda Allah, ko da akan ku ne ko akan mahaifanku ko akan duk wanda suka fi kusan da ku a cikin dangi. Sannan kuma ko da wanda kuke ba da shaida a kansa ya kasance mawadaci ko matalauci, da ku sani Allah shine mafi cancanta da al'amarinsu. Saboda haka kar ku bibiyi son zuciya har ku karkata, kuma idan har kuka karkata ko kuka kau da kai, to ku sani Allah shine masani akan duk abin da kuke aikatawa.